ga wasu tambayoyi da ya kamata ku sani. Shin wannan batu na sauya haraji yana nan ko ya tafi? Me yasa ake so a sauya fasalin dokar? Yanzu haka ya kunshin dokar yake. Su waye za su amfana daga dokar bayan canza mata fasali? Sannan ta ya ake samu waɗannan kuɗaɗen harajin? Cikin batutuwan da suka mamaye makonnin da suka gabata, babu kamar batun sauya dokar haraji, wanda mafi yawan al'umma ke ganin sauya fasalin dokar ka iya aikewa da yankin arewa zuwa kushewa nan take, duba da irin kunshin nunkufarci da san kan da zaluncin da ke kunshe a cikin wannan doka. To bayan shan caccaka da kudirin yayi daga mutane da yawa waɗanda suke a arewaci, wasu ma da a kudancin ƙasar, hakan ya sa majalisa ta dakatar da batun dokar. Jira. Ba fa hakan yana nufin shikenan an jingina da batun sauya fasalin dokar bane. Wannan na nufin an dakatar da batun ne saboda ku karɓi ruwa kafin a komo bayan hutun rabin lokaci. Bari mu soma da ainihin yadda dokar take a halin yanzu. Ana raba haraji ne da aka samu a Najeriya kaso uku. Na farko tafi ga gwamnatin tarayya, na biyu tafi ga gwamnatin jihohi, sai kaso na ƙarshe ga gwamnatin ƙananan hukumomi. Ga kuma yadda kasan yake kamawa dalla-dalla. Kaso 15 cikin 100 na tafiya ne ga gwamnatin tarayya, sai kaso 50 da ke tafiya ga jihohi, shi kuma ragowar kaso 35 a tura shi ga ƙananan hukumomi. Kaso 50 cikin 100 ɗin da ke tafiya ga jihohi shi ma ana raba su ne akan wasu matakai, inda cikin wannan kason ake bada kaso 50 cikin 100 kai da kai ga kowace jiha, sai kaso 20 cikin 100 bisa ga adadin al'ummar jiha, sai kuma kaso 30 cikin 100 na ƙarshe a tura shi gwargwadon harajin da kowace jiha ta iya turawa ƙasa. Wannan shine yadda rabon harajin yake kamawa. To bari mu je kuma ga yadda gwamnatin Tulumbu da wasu marasa kishin ƙasa suke so a kasafta wannan arziki wanda ake tatsa daga jikin malin talaka, da aka hana kyakkyawan tsarin more rayuwa da ingantaccen ilimi da tsaro da kuma sauransu. Saboda tsaba sanin salon cuta da yaudara, shi gwamnatin tarayya ta ce wai ta haƙura da kaso 5 cikin 15 ɗin da aka bata, kuma tana so a ƙara shi kan kaso 50 cikin 100 ɗin da ake ba wa jihohi, wanda hakan zai mayar da kasan zuwa 55 kenan cikin 100 na harajin da ake tattarawa. Ga inda zaluncin ya fi muni, gwamnatin Tulumbu ta nemi da a sauya fasalin rabon kasan da ake baiwa jihohi zuwa kaso 60 cikin 100 na gwargwadon harajin da kowace jiha take iya tarawa madadin kaso 30 cikin 100. Sai kaso 20 cikin 100 da za a raba shi daidai wa daida ga jihohi madadin kaso 50 cikin 100, sai kuma rago kaso 20 cikin 100 da za a raba shi gwargwadon adadin yawan al'ummar da jiha take da su. To matukar aka amince da wannan kudirin haraji da Tulumbu yake so, tabbas jihohin arewa irin su Zamfara, Sokoto, Kebbi, Yobe, Gombe, Jigawa, Bauchi, Borno sai sun zama tamkar akwai da ruwa yawa shegin duka, domin ba za su moru komai daga abin da aka tatsa daga jikinsu ba, kuma hakan shi zai ƙara tura yankin arewa cikin talauci ba tare da shiri ba. Jihohi irin su Lagos, Ogun, Cross River da Rivers ana daga cikin jihohin da su zama 'yan lele wajen sharɓar roman haraji na sabuwar dokar Tulumbu, kuma dalilin hakan na da nasaba ne da garkame iyakokin shigo da kayayyaki ta ƙasa da tsohuwar gwamnatin Buhari ta yi, wanda hakan ya taimaka wajen ƙara bunƙasa tilin harajin da jihohin Lagos da Rivers da ƙarin wasu jihohin kudanci ke samu. Rashin wadatacciyar wutan lantarki a arewacin Najeriya ya tilasta manyan kamfanoni duk sun yi ƙaura, wanda kuma hakan aka yi ne ana sane bayan toshe bakin wasu daga cikin azzaluman masu mulki daga masu rike da madafin iko da azzaluman 'yan kasuwa daga arewa. To zuwa yanzu na san kuma riga kun fahimci dalilin da yasa ake so a sauya fasalin wannan doka ta haraji da kuma waɗanda za su amfana da sabuwar dokar matukar ta tabbata. Akwai wani alfanu ga dokar, musamman inda a ce shugabannin da suke arewacin Najeriya suna da kishin yankin, domin arewacin Najeriya na daga cikin yankin da Allah ya wadatar da kasar da noma, ma'adanai da sauransu, wanda tarihi ya tabbatar cewa da arzikin noma aka bunkasa wancan yanki na kudu, musamman jihar da Tulumbu ya fito wato Lagos. Ai kuma ba sai na muku karin bayani ba, kun san me hakan yake nufi, da kuɗin gyada aka haƙo man fetur. To me zai hana gwamnonin arewacin Najeriya su farfado da masana'antun yankin, wanda farfadowar waɗannan masana'antun zai kawo ƙarshen zaman banza da kashe wando da matasan arewa ke fama da shi, da yawanci rana da maula da suke tafiya jihohin kudanci. Yankin arewa zai iya dogara akan noma da kiwo, ga kuma hasken rana da yawan al'umma da Allah ya wadata wannan yanki da shi. Kuma har yanzu me yasa an kasa samu wanda su kalubalanci Tulumbu kan irin wannan bakin mulki da yake gudanarwa? To kun san me yasa? Saboda a hankali yake bi yana sai da dama daga cikin waɗanda suke adawa da shi. Ko a cikin makon da ya wuce sai da aka samu 'yan majalisa sun kai 5 waɗanda suka kaura daga jam'iyyarsu ta Labour suka koma APC. Sai dai 'yan majalisar sun ba da dalilan barin jam'iyyar tasu ne sakamakon rabuwar kawuna da aka samu wanda yake haifar da rikicin cikin gida a jam'iyyarsa tasu ta Labour kenan, ta Peter Obi. To kuma gwamnatin Faransa ta rattaba hannu da Tulumbu akan wasu abubuwa masu matukar muhimmanci, wanda ake ganin cewa amincewa da gwamnatin Tulumbu ta yi da waɗannan yarjejeniya ka iya jefa Najeriya cikin haɗari.
kuma dama ana tsaka da batun sake wannan fasalin dokar haraji ne Tulumbu ya hau jirgi sai Faransa da ya gayyato kasar domin su shigo Najeriya su taimaka masa domin ƙara bunƙasa tattalin arzikin kasar. Cikin abubuwan da suka cimma sun hada da taimakawa Najeriya wajen samar da kayayyakin more rayuwa wato na alatu da kuma noma da kiwo, sufuri da kuma makamashi. To sai dai kuma fa ba a kyauta France za ta yi waɗannan ayyuka ba, domin kuwa dole za ta amfana daga wasu daga cikin arzikin ƙarƙashin ƙasa da Najeriya take da su. Wannan na cikin takardar yarjejeniyar an rubuta shi karara. To a wannan lokaci da kasashen Afirka suke gudu ko kyamata Faransa, Najeriya musamman Tulumbu da mutanensa suna ƙara buɗe hannaye domin su rungumi Faransa. Saboda haka me ya kamata ku yi? Babban abu mafi mahimmanci shine sauya tsarin dokar zaɓe. In dai har ba a sauya tsarin dokar zaɓe ba, wato electoral reform, to fa duk waɗannan matsalolin ba za ma mu samu bakin zaren da za a kai ga fara warwarewa ba. To waye zai zo daga sama domin ya sauya muku wannan tsarin dokar zaɓe? Na so ku rubuta ma cikin comment section.